Masu kallon barkamu da riga hutun lokaci da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ga wanda suka tafi shirin yanzu muna tattauna da babban malam wato Dr. ABDULKADIR ISMA'IL daga tarayyar Najeriya. Malam kafin je hutun lokaci muna magana akan irin gwagwarmaya da aka yi da irin sana'o'in da ka yi lokacin kana ƙaramin malam. Kana magana akan gyaran mashin ko yankan gasket. A lokacin da muke gyaran mashin to akwai wani Iliya a nan kurna yake lokacin kurna tana ba mutane sosai. To shi kuma sai koya min yankan gasket na babur. Kwali ne za a je zai je samu to tunda da molin nan wani baya abin nan sai a zana sai mu yanyanka. Ba mu wuni a gidansu wuni tun safe wani lokaci har abin nan mu yanka. Ta ga cewa kuɗin ba wani kuɗi ba ne naira 10 misali ko wani abin nan amma dai na san cewa ban yi zaman banza ba na dawo. To sai yanzu kuma zan ɗauka sai in ba mahaifiyata. Wanci kuɗin dama na mahaifiyata ne. Ita ta san abin da za ta yi da shi. Tunda wadda za ta yi maka daka. Haka ba za ta almubazzarantar maka ina. Ko wata taɓa koka misali ta ce gashi nan misali mahaifinku ya tafi ya bar ni da wahala. Allah sarki. Wahala. Da tunda ba misali ba tarbiyyar su wace ba su saba da wannan ba. To wannan gaskiya ban shine kamar yadda yake cewa nukratu tahawul canza kawai ya nuna min. To kuma wani abin da wato kamar ina jin a can baya nake ɗaya daga cikin shirye-shiryen nake gaya maka cewa ban taɓa fashin makaranta ba a duk zuwa da nake abbatuwa kuma sai ya zamanto bana makara a makaranta saboda kafin aiki ya ƙare ne kuma ina aiki da ina duba abubuwa kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da bayan wannan a rayuwata mutane suke ganin cewa wani lokaci kawai in mutum zan bashi lokaci da ya saba zan yi tafiyata ko kuma kafin lokaci in aka ce min kaza zan zo lokacin na rinka cewa misali bana abin nan to wannan ya koya min saboda tashi da asuba kafin lokaci na san duk yayin da na makara na san ba zan samu wannan aikin ba in ban samu aiki ba yan uwana za su zama to da mahaifiyata za su zama to kuma muka dawo ga makaranta yawwa to kuma ina cikin yi zan duba lokaci na san lokacin ta wato idan zan dawo zan to makaranta daga abbatuwa abinda kawai nake yawanci sai in biyo ta kasuwar kofar bai wani lokaci sai in biyo ta baya sai ka dawo gida kenan ma ko kuma daga can zaka wuce ba gida ba dama da kayan makaranta ta nake zuwa kayan makaranta ta ina gama zan yi wanka in wanki sannan kuma in tafi makaranta saboda haka wani lokaci 7 in kamar gari irin baya wayewa da wurin nan hudun nan 7 ina cikin makaranta wani lokaci sai mutane sun ga cewa ina yawan zuwa makaranta da su ba san daga wajen nake zuwa ne to abin nan a duk wannan tsawon shekarun da ne har na gama makaranta ban taba zuwa an rufe gate ba inda ana rufe gate in lokaci sai so daya ina zuwa an rufe gate sai abin ya daure min kai yaya aka rufe gate ko lokacin ba lokaci ashe yayi agogona ba yayi fara latti la ilaha illallah saboda haka ina tunawa lokacin saboda ana dukan waɗanda suka makara lokacin malamin mu wanda shine principal Allah ya ji kansu da rama bai da rasuwa ba so abin nan malam Sagir Suleiman to lokacin shi kuma dan ka'ida ne ina zuwa abin ya daure min kai ya aka ni agogona yana nuna min masu saura wajen minti 40 a lokacin kuma an rufe kofa saboda haka da muka zo masinjo wato leburori waɗanda suka sani sai da suka yi min shafa'a shi kuma ba a yi mar shafa'a Allah cewa wannan abin ne bai taɓa ganin shi ba sam aka doke ni sannan kuma aka samu muka ɗebo ƙasa ganin ƙasa ko muka fitar da ita ne ko muka shigo da ita na manta muka shigo har sai da aka rinka lekowa daga ajin ma na kallon shi wani ne ya Abdulkadir ne haka ya makara to dan iya cewa wannan lokacin ne na iya tuna cewa na makara so ɗaya a cikin lokutan da na makara masha Allah sai kuma abu na misali wanda zai zama mutum ba zai iya manta ba a nan makarantar waɗanda malamai na irin su malam wada su malam kasim wanda misali na nan waɗanda suka koyar da ni a aliya malam kasim ramadan shine form master ɗina graduate lokacin na kankani to yanayi biyu na samu a secondary school shekara 1-2 na farko wasa nake ya wuce iyaka a aji surutu da waye saboda yarinta taba kaza saboda kawai komai kai kuma ina
zan ci jarraba ta ban da wa kai da matsala tunda in ka hada shi zuwa aji 3 sai kuma an samu wani tahawul gaba ɗaya sai kamar an ɗauke min magana zai shiga aji tun daga shiga ta har a tashi malami zai shigo ya magana ba zan yi magana ba haka kawai ba dalili kawai ban san ni ma dalilin wataƙila tahawul ne na rayuwa ina tunanin ko tun daga 14 ga mutum zai iya fara mura haka ko waye har akwai malamin mu Allah ya ji kansu da rahama malam Nuhu yake cewa Abdulkadir yana cewa yana da magana yake cewa Abdulkadir kana gane amma baka kallon allo wannan kallon allo amma kawai ba zan yi magana ba Allah ya ji kansu da rahama kuma ko karar da wasan ne a shekarar farko amma kuma ina zuwa nan karati da komai kuma karatun ma sai ya karu don shi na tafi bana dawowa gida wani lokaci sai wajen karfe 9-10 da mu ta yi amma ba wani abin da ba wasan ma sai ya karu na waje din karatu amma a makaranta bana magana amma ka ji wajen karatu din ana wasa na dariya yi wannan da komai to lokacin da ina tuna malam Kasim Ramadan limami ne a nan Darul Hadith yanzu lokacin shi ne form master ajinmu lokacin da ya zo ya karɓi form master bai san ni ba to kuma bana magana a haka san ka je ya shigo aji sai aka yi jarrabawa sai ne da daya sai ke jin kai dama kana gane ha don kana tambaya sai na tunanin dama ina gane wasu da yanka shirya ɗauka kawai ya tunanin ba na gane to gaskiya za ga cewa kuma har yanzu din malamai na ne kuma ina alfahari da yanayin yadda suke amma akwai waɗanda kuma za ga cewa sun yi min tasiri da yawa a rayuwa misali a lokacin muna shiga a lokacin akwai bi'itha ta azhar sun turo malamai guda 4 kuma waɗannan malaman ko wanda yake koya mana adab ko wanda yake koya mana nahwu da balaga ko wanda yake koya mana mantiq da tauhidi misali sannan akwai wanda yake koya mana wanda yake koya nahwu ko wanda yake koya balaga waɗannan su kuma sun iya ɗaliban azhar ne kuma shekara 4 muka yi da su to akwai Muhammad Ibrahim wanda shi yake koya mana mantiq da kuma tauhid yana so na sosai ba ragowar muna abin nan da su amma babu kamar sa dan shi ne ya fara tsora ni akan misali ya taɓa ban kuɗi zan tuna ko nawa ne amma kuɗin da za ga ba su kai sun kawo ba ya ban kuɗi ya canje su man ruhul ma'ani na alusi tafsirin ruhul ma'ani ba zan iya ɗaukan wannan littafin ba a lokacin saboda kankantar shekaru na je kurmi na siyo lokacin suna zama a kawaji na da sauna kawaji na ɗauka na tari hais da shiga mota na je na kaimar biya sun sosai har a lokacin da ma zan gama sakandare ya yi wasiya ga waɗansu malaman jami'a a lokacin bayero a ce ya kamata a ɗau waɗannan ya zama kuma na rike man dikinsa sosai masha Allah kuma yana daga cikin watakila wani sirrin da waɗansu ke cewa me yake haɗa da man diki waɗannan ganiya ko wannan jin kuma ya iya zai zama tun da khirijin azhar ne ne ta usuluddin zai zama to Allah ne ya sani ko suna raye ba sana amma dai Allah subhanahu wataala ya saka musu gaba ɗaya amin ya Allah wala na gama secondary school bayan kammala secondary school an fara aiki ne ko kuma an ci gaba da jami'a bayan na gama secondary mun gama lokacin muna da karancin shekaru lokacin ina da 16 na gama da shekara wani 12 shiga ka gama 16 to lokacin Bayero University ba ta daukan dalibai a diploma gaba daya ko pre-degree ba za a dauke mu saboda daga Arabic muke amma za a iya daukan mu diploma bayan diploma sannan mu zo mu yi degree to a lokacin 16 ba za a dauke mu ba ko diploma ba ko diploma ba a dauke mu sai ka kai 17 wannan yasa sai da muka bata shekara guda ni da abokaina muna nan da dan dama haka waɗansu mu wanda kuma gama tare da su suka riga mu shiga suka gama to wannan a wannan shekarar a wannan ne aka samu wannan canjin wato affidavit na shekaru waɗansu suka je aka canza aka ce ai kawai mutum ya abin nan shekaru akwai aminin wato abokin mahaifina tare suka taso suna kanana tare suka yi makaranta allo shehu Umar Abdullahi zai da yawa sun san shi dan gwagwarmaya kaɗan waye to shi lokacin yana bayar din yanzu yi taimun fada cewa lallai ya za yi wasa kaza da kaza ya kamata dauke to dai Allah subhanahu wataala bai kaddara an dauka din ba shekarar da muka gama ta shekara ta amma akwai wani abu da misali muka koya
lokacin akwai malam Ishaq Satutima Allah ya ji kansa da rama ya rasu ya taɓa faɗa wata kalma kuma kalmar ta tsaya min cewa ya kowane littafi ya gani ka saya ba za ka kasa amfana da ko abu guda ɗaya ba. A ciki to a lokacin ana ba mu naira 9 irin saboda mu yan kamar teachers wanda za su sun gama za su yi koyarwa ne ana biyan su dan allowances waɗansu ragowar ana biyan su 45,000 a lokacin ai suna nufin naira 45 na magana 45,000 amma ta fi 45,000 ɗin yanzu. To sai ya zamanto a wannan din duk lokacin da aka ban sai na siya shi yasa ina tuna Bukhari farko da na siya suka Bukhari da na siya ko naira 3 misali 5 ko kuma naira 4 na siya irin sifatu salatin nabi a 1984-83 a lokacin na siya sa nan bayan masallacin juma'a a lokacin da yake ina sha'awar adab sai na sai hirzul amani wajen tihani madalin shafiya ne ke wai shi'ir ne karanta ba na gane komai a ciki amma dai malam Ishaq ya gaya mana cewa duk littafi in karanta ba za ka amfana amma dai yana ɗaya daga cikin abun da nayi in gano baka jona ba ban gane komai daga ciki ba amma dai daga nan na koyi al'adar sayan littafi wanda muka kasa sai ba mu da kuɗi lokacin a gida abinda muke yi shi sai mu yi naskhinsa sai mu rubuce shi da hannu sai mu rubuce shi kenan mun Allah sarki zuwa ka da rubutaccen littafai da ka rubuta su ne waɗansu kuma da yake mutum ya tafi abin nan amma lokacin da haka littafin da muka sai mu rubuce shi Allah sarki to lokacin sai ya taimaka mana cewa mukan iya karatu to ɗaya daga cikin waɗansu abubuwan wato akwai waɗanda dole mutum ya maganar waɗannan abubuwan sha'awar abubuwan da ake koyarwa da laraba suke koyarwa da wayi halan alarawi Allah ya ji ɗansa da rahama alarawi dai da ɗansa da yake magana lokacin muna ƙanana mukan je filin shawuci nan daidai masallaci primary school to anan muke zama yana yin labarin Saif bin Ziyazin washil fala anan da an dan yi labarin kalar rawi bai waye fasaddal ufuka wadda to mukan ji daɗi a yi ta labarin haka kuma to daga wannan lokacin shine ya sanya ni kuma na fara sha'awar karanta littattafan labarai saboda a lokacin da aka biya mu dan wannan naira 9 din sai na ga Saif bin Ziyazin anan bayan masallaci mujalladi 4 na saya na karance shi lokacin ina secondary school to sai naga kuma alfu laila wa laila shi ma mujalladi 4 na saya sai in kulle kai na daki to wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa muka fara koyan zaman gida shi da wanda tunda na da abokin hira in ka ga na fita zan tafi training ne shi kuma training ba abin da yake tare shi kuma wani awar ma jibu ne abun mamaki daga kabara har kwakwaci nake zo a kafa a kasa kwaci ina inda aka yi federal secretariat yanzu a nan Kano misali muna da fili a nan baya ana cewa gidan gona yanzu an yi gine-gine an yi abin nan to nan ɗaya daga cikin filayen mu ne da muka ko kullum sai an je mana kullum ne ba fashi yanda ka san 5 salawa to haka muka yi ta wannan training din kuma ya sa mutum ya koyi tafiya ya koyi za a yi hira za a yi ta labarai za a yi waye za ga mutum wani tunane ma na mutum ya je waɗansu abubuwan baɗala da waye baya a zuciyarsa kawai training din ne kawai kana son ka zama ko sha ɓata lokaci an je makaranta sannan kuma an zuwa ta ba wani lokacin ma da za a je ba da lokacin kuma ɗaya daga ciki sai na koyi wani abu tunda na san ina son in haddace abin da nake son haddace a cikin Alkurani saboda Ibrahim shi Sheikh Muhammad Ibrahim din wannan balaraban ya taɓa yi mun dundu ya ce kana nan kana karatu baka hadda Qur'ani to sai rubuta aya 5 a takarda ina tafiya shi wannan Musa da nace maka ya kai na abbatuwa da Allah ya saka mu kekensa sai ban sai ce zaka to abbatuwa saboda wani lokaci in zan to abbatuwa din yana ganin a kasa din da wahala sai asuba sai to har aka sace keken anan abin nan Allah ya saka mu dalili to sai rubuta aya 5 sai rubuta ina tafiya kan ya qaha zan zalla alaikal qur'an tashqa sai in haddace wannan kafin je filin sai in maimaita iya abin da nake so sai in ji wanda yarinta na karancin shekaru nan da na ɗaya gida ya zauna kana karatunka sannan kuma
baka fasa zuwa filin. Allah sarki ma ana cewa lokacin shirin ya zo karshe to za mu dakata na sai a wajen daga za mu daura insha Allah. Allah saka alkhairi mal Allah kara ma rayuwa albarka ya ja kwana. Masu kallon mu kuma Allah saka muku da alkhairi, Allah ta mu baki daya a ladan a madadin abokan aikin suka tana gabatar shi nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ركبت بوارق الذكرى ومن مسرى إلى مسرى صو خواطري شعرا فسبحان الذي أسرى عرفت الله في السور وفي الآيات والعبر وفي سيرورة البشر فسبحان الذي أسرى ركبت بوارق الذكرى ومن مسرى إلى مسرى صو خواطري So